Najeriya a ɓace yake domin sojin Najeriya sun jefa masu bikin Maulidi bama-bamai har guda biyu. Bom biyu suka saka ɗaya bayan minti 30 suka ƙara saka ɗaya. Wannan abu ya faru a garin Kaduna a wanin da suka gabata. Sun jefa bam din farko lokacin da ana bikin Maulidi. Bayan wasu mintuna kaɗan gawawaki sun mutu ana so a kwashe gawawaki wanda suke kwashe gawawaki sun tara a wajen suka ƙara jefo ne ƙara kashewa. A takaice dai wannan bam din da suka harba ya kashe kimanin mutane 120. Yanke muku dogon labari ya koma ga jirema da farko cewa suka ba su bane. Karbar ta gani suka musunta suka ce ba su bane ba sai daga baya gaskiya ta fito. Karbar ta gani da baya da gaskiya ta fito kuma suka yadda da cewa su suka yi amma kuma suka ce wai ero ne wato mistake ne. Wannan bawan Allah ya ce shi a dangin su kawai ya rasa kimanin mutane 34 bara ku ji. A family din ni kankin kaina mun rasa wajen mutum 34. Muna nan aka ciccire gawawwakin aka yi komi aka tsantsance damomin su yara aka sa abu. Karfe 9 na yi muka kama hanya sai garin. A garin muna nan aka ciccire gawawwakin aka yi komi aka tsantsance damomin su yara aka sa abu. Duk abin da ya faru a idan mu na dauka a waya da. Mutane ɗaya ana ta sa a mota ana ta sa a mota haka aka dauki gawan banda wanda aka tattara su. Aka zuba su wasu ma duk sun makale naman su a cikin saman kwano da ice ka gane to gwamnati kuma muna gurin nan babu wanda muka gani ba wani security ba wani komai da aka kawo jami'an tsaro babu. Babbar tambayar da kowa yake shine shin wani irin mistake ne sa ku jefa bam na farko sannan ku ƙara